Wannan ina za ka yi shi? Abincin arhama ne kuma kai za ka je ka kai masa. La ila. Taska abincin hajiya ka je ka sato. Me kuma muka zo yi nan wurin? Yadda tafa take da mugun hatsari. Muna tafiya ka ce mu tsaya. Ki fito da Allah ina nan garejin dan wulakanci kuma kina kallo nake ta ruhe kuɗi na a waya. To me dan ka kashe kuɗin naka a waya? Mai daduro makocin kura ne. Bismillah. Allah shi kyauta. Ku ba kun saba da dan na roban nan ko? A hada da lakasai da dan ringa dan layi. Halifa! Awaye! Ba ka son allura, ba ka so a sama ruwa, ba ka son magani. To yau dai an sallame ka. Gaskiya ni ba na so in tafi in bar ku. Kai dala gafara, dala gafara. Yar marasa mutunci da ke ba kunya gare ki ba baki da tsoron Allah. Kai da Allah malam dakata. Ya kake kai mun ihu ne? Ya yayi ba. Inde